AI injiniya Kano, wai menene yasa idan tankin marsandi yana yin block ka canja ɗaya ka canja biyu amma ya ƙi yiwuwa, ko kuma wani lokacin kuma suna samun matsala cewa ba tankin bane ba, a'a hanyar wayarin din ne yayi block, sai ka je ka ce a canja ma, ba za a tsaya a ga asalin menene ba, kawai sai a canja ma shi kuma bai daina ba. Wani tankin kowa ya sani mahaukacin tsada ne da shi, kuma ba ma tsadar ba, kai baka nake idan ka sauke wannan tankin, wanda ka sauke ba lallai bane iya biyan ka saboda wahala take a tattare tankin nan. Kai kuma mai matsalar saboda ba iya biya za ka yi ba, gobe in ka zo da irin matsalar ba za a iya ce ma tankin bane mai matsalar, sai dai a yi taima hanya har ka gaji ka haƙura. To me amfanin a ce man ka yana half tank a nufin babu, sai ka ƙara galan 2 ko galan 3 sannan za ka wadata zuwa aiki. To akwai hanya mafita da na samo mana akan wannan tankin. Don haka abu na farko wanda za ka fara fahimta da shi idan tankinka ya yi expire ko kuma idan bai expire ba, wai menene expire ɗin tankin wannan motar, menene rashin ba expire sa ba. Na farko akwai wani matsala da zan fara nuna mana. Muƙaddara a ce wannan shine tankin wannan motar ne, ko ganta C180 C230 is the same 202. To idan ana ma magana fuel gauge, wannan shine fuel gauge, gashi nan, wannan shine fuel gauge, wannan pipe din shine asalin pipe da yake ɗauka zuwa nan wajen. Ba na so ya kasance na ɗauwala mana akan wannan bayanin kai tsaye zai wuce ne kan YouTube channel nawa. A nan ne za ku zo ku gane wai menene tankin yake nufi, menene wannan tankin yake nufi. Idan nan ya cika ya za a iya koma nan farin, ba zai taɓa yiwuwa ba. Zan tsawwala akan TikTok, da haka mu tafi YouTube channel nawa mai suna AI Engineer, kamar na subscriber mutum 220 da wani abu. Ba abin da nake saukewa ba videos irin wannan ba na yan uwa da za su karu. AI Engineer Kano.